kallo ne Sunana Yusuf Abdurrahman. kallon nan shekarun ka nawa? 19. A ina kake da zama? A Rimin Kebe. Da me kake sha? Sigari kaɗai nake sha. A gaskiya mana kai ko haba. Sigari kawai nake sha. Gaskiya ɗaya ce. to ba mu labari na farko waɗannan wayoyin da muka ga a hannunka gaba ɗaya ya aka same su? Ni na ɗauke su a bayan adaidaita Ya saboda kake yi? ajiyar mutane. Na'am. Ya kake ɗauka? Idan muka ɗau fasinja sai mu ce mai ina zai je. In ya ce waje kaza to shi direban ya san yadda zai yi burki a ɗau wayar. Ni kuma yana kallacen ni kuma sai in ɗau wayar. A baya mun taɓa kama ka? So ɗaya. Da laifin me? Laifin waya. Ya aka yi da kai? Kotu aka kai na aka neman min sassauci. Wace kotu? Noma Salak. To wani hukunci aka yanke maka? Wata 8 ko 50,000. Kallo ne nan mana kai musu bayani. Wata 8 ko 50,000. To wani aka yi a ciki? Sai da na je na zauna na ma huta na daɗe sannan Allah ya taimaka dai aka kai huta ake a can din? Watan ka nawa a can? Wajen wata na biyu da wani abu. To me aka yi ka fito? Gida ne dai suka shiga suka fita, ina fitowa sai suka ɗauke ni an na ma bar garin nan sai shekaran jiya na dawo. Ina ka je? Na je garin su babanmu. Ina ne garin? Nan wannan Kaduna na je. Da ka je can su kuma me kai yi musu a can? A can na zauna. Gaskiya fa. Can na zauna ne na huta tun daga gida sai Islamiya bana zuwa ko ina. To da ka dawo kuma ya aka yi? Da na dawo shine sai wannan ya kira ni muka hau mashin shine muka aikata wannan abu. Ina yake yanzu? Shi ya gudu ya tafi. To alhamdulillah kamar yadda kuka ji ya faɗa bayan mun kama shi na farko mun gurfanar da shi a gaban kotu gashi kuma yanzu mun ƙara kama shi. Shi kansa mai wannan mashin din ya gudu ya jefar ya an ce ma ya bar garin. To jan hankalin al'umma da zamu yi a nan shine mafi yawancin waɗannan ɓata gari ba sa samun dama na satan kayan mutane sai har ka shiga wato adai sau. Da masu yin wannan kwacen wayan sukan fito da makami amma yanzu ba dama ganin yadda ake farautar su ko'ina. To yanzu in tsauzai ya kawo ka shiga adai sau su to za su yi wannan dabarun su sane. Saboda haka duk wanda zai shiga adai sau na farko ya kula da masu tuka adai sau din. Dai daga irin wannan daga kalar bakin su daga irin wannan kan nasu kai kan kasan sai a hankali. Haka zalika kuma idan za ku kula ka san inda za ka ajiye wayarka. Mafi yawanci wasu a aljihun gefe suke sata su kuma suke samun damar wato satata. Haka zalika za ku ga idan za su ɗauki mutane yawanci za ka gansu mutum biyu ne ɗaya a gaba ɗaya a gefensa. In su dawo fasinja sai ga wani ya dawo gefe. Sukan yi amfani da dama ko ana cikin tafiya kaga ana taka birki. Duk wani alamu ne irin nasu kuma za ka ga alamun rashin gaskiya da yawa a tattare da su. Ka duba wani mashin din ga lambar da take nan. Kun ga nan ga ta nan Tarauni ce 0454 amma idan kuka duba nan sai ku ga nan kuma wato wata lamba ce kala-kala wato daban za ka ga ana canja ta bayan wannan Taraunin a nan kuma daga baya kun ga Gwale ce lamba 1 ina ga wannan 0 ne da kuma guda 2. Saboda haka al'umma a ci gaba da sa ido sosai duk inda aka ga motsi ko hanzari na irin waɗannan to ya kamata a sa ido sosai a kuma yi kokari a sanar da 'yan sanda.